What up, ladies and gentlemen? I go by the name of Mickey the Viper. I'm here with the international superstar worldwide DJ Dan Sama. Kabama Sauti. DJ Dan Sama on the mix. Waya ne mutane na arewa, sunana Mickey the Viper, ina tare da babban DJ duniya DJ Dan Sama, kuma kun san komai.